Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa kuma a cikin wannan rana ta Alhamis. Na dawo ne a gaggauce, ba wai don wani abu ba, sai don wani comment da kuma wani kira da na samu har guda biyu akan larura guda ɗaya duka baki ɗaya. To, a zahirin gaskiya mutane suna kamuwa da cututtuka kala-kala a wannan zamanin. Wani lokaci cutar tsayawar jini ko kuma rashin zagayawar jini a cikin jikin mutum ba ƙaramar cuta ba ce ba, kuma tana cutar mutane sosai kwarai da gaske. A kan wannan lalura ne aka kira ni. Mutane kuma sun yi mana koke sosai akan yawan mutane marasa lafiya ko a asibiti ma wanda suke fama da irin wannan larura ta tsayawar jini ko kuma riƙewar jijiyoyi, wato jijiyoyi ba su motsawa sosai, sannan kuma wani lokaci zuciya ba ta harba jini yadda ya kamata, da sauran irin waɗannan makamantan cututtuka. Wannan cututtuka Allah ya sani manyan cututtuka ne masu girma amma idan mutane, amma kuma kamar yadda na gaya maku, kowane cuta Allah ya halicci maganin shi. Saboda haka ita ma wannan cuta Allah ya sanar da mu maganinta, kuma yanzu nan za mu sanar da ku insha Allah. Da farko dai, ita wannan cuta idan ta taso emergency ko kuma ma mutum ya daɗe kwance da ita ko ma da yaushe ne, to wannan magani in Allah ya yarda idan ya yi amfani da shi na tsawon sati ɗaya ko wata ɗaya, to ba wai zai samu sauƙi ba ne, a'a, zai rabu da cutan ne kwata-kwata in Allah ya so ya yarda. Insha Allah ba za ta ƙara dawowa ba ma. Idan aka auna ba wai za a ga yayi ta ya warke ba, a'a, za a ga kwata-kwata babu cutai ko alamunta ma kamar bai taɓa yin ta ba, haka za a gani ko da asibiti. Saboda haka dan Allah dan Annabi a daure a jaraba, sannan kuma a sanar da 'yan uwa a ko'ina a yaɗa wannan sako, kowa ya samu, sannan kowa ya ƙaru, domin ku sani muke sanar da ku. Sannan kuma dukkanin mai neman ƙarin bayani, ga lambar waya nan muna ɗorawa, sai ya kira mu akan kowace irin cuta ne. In kuma ba zai iya haɗa maganin ba, in mun faɗa mashi sai mu ba shi maganin kai tsaye daga inda muke, insha Allah. Wannan sana'a mun riƙe ta ne sana'a ta taimako, ba wai sana'a ta samun kuɗi ba, maganar gaskiya kenan. Idan har ka ga mun anshi kuɗi wurinka, to lallai magungunan suna da matuƙar wahalar nema ne, amma shi yasa ma muke faɗa muku kai tsaye domin ku je ku ringa samowa tushen, ku ringa haɗawa don Allah don Annabi, banda cuta banda zalunci. Kada ka anshi kuɗin kowa. Idan ka ji kai ma ka taimaka ma wani, ya zama taimako. Wannan muna yi ne a matsayin sadaqatul jariya ga mu da iyayenmu da sauran al'umma musulmi baki ɗaya. Wannan cuta, bari dai in je kai tsaye. Wannan cuta ta tsayawar jini ko rashin bugawar zuciya ko kuma riƙewar jijiyoyi da sauransu, za a je a samo kafi amarya ƙamshi. Kowa ya san wani ice wanda ake ce ma kafi amarya ƙanshi, a cikin gida ake shuka shi, kamar fulawa yake, yana yin fure. To sannan sai a samu kayan shayi lafiya lau a haɗa, sai a zuba ganyen shi a ciki, sai a ringa yin shayi, sai a ringa sha da ɗumi-ɗumi daidai yanda mutum zai iya sha. Haka za a dinga sha tsawon kwanaki 7 ko wata ɗaya, har abin da ya sauka. In ka so ma za ka maida shi kamar matsayin shayi. Idan kuma ba ka shan shayi, to sai ka samo Lipton. In ka samo Lipton da ruwan zafi da siga, sai ka samo ganyen kafi amarya ƙanshi, sai ka murza shi a ciki, sai ka ringa sha a haka ko da yaushe. Ka ringa haɗa haka, insha Allahu za ka ba da labari. Insha Allahu da abin da ya shafi wannan cututtukan, insha Allahu in Allah ya so ya yarda za a waraka, za a samu lafiya da yarda Allah. A jaraba don Allah don Annabi. Sunana Abubakar Sadiq, kuma mai neman ƙarin bayani ko da bai iya karatu ba, to zan ƙara maimaita namban wayata a nan kamar haka:
0800 600 10 556. Zan ƙara maimaitawa 08060010556. Na gode. Allah ya ƙara mana kusanci da annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Allah kuma ya ba mu lafiya mai amfanarwa. Amin summa amin. Na bar ku lafiya. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.